ƙarya a rayuwarka, karka yadda ka kare ƙarya, don akwai mutumin da zai kare dan uwansa ya yi laifi amma zai kare shi, yana ganin kamar wai gwaninta yake, alhali kuma babban zunubi ne. Musamman dai a ce aiki ma na lauya ko kuma mutum ya zama alkali a kotu, kana da damar yadda za ka ba da kariya ga wani. Wallahi idan mutum mai laifi ne, idan ka kare shi to ba ka barin duniya face da fushin Allah. Duk mutumin da zai kare mai laifi to ya kwanda sanin fushin Allah yana sakowa a kansa. Domin akwai hadisin Abdullah bin Umar wanda yana sunan Abi Dawud, annabi yana cewa man khasama fi batilin, duk wanda yayi jayayya yana kare ƙarya, to sai annabi ya ce wa huwa ya'lamuhu, idan ya sani. Don ba mamaki bai ma sanin ba, amma zai wuya a ce lauya zai kare wani sannan bai san cewa wannan mutumin mai laifi ne ko ba mai laifi ba ne, yana da wuya. Amma idan bai sani ba fa, wannan babu laifi. Amma in ya sani, sai annabi ya ce lam yazal fi sakhatillahi, bai gushe ba a cikin fushin Allah yake, hatta yanzi'a, har sai ya fidda kansa daga wannan shari'a din. Kaga kenan ya kamata wannan lauya ya bar wannan shari'an gaba ɗaya, ce ni ba zan ci gaba ba. Akwai riwayar da ta zo, annabi ya ce man a'ana ala husumatin, don mutumin da ya bada taimako akan wata jayayya, bi zulmin, jayayyar ta zalunci, ka san zalunci ne amma ka bada taimako, kowane irin taimako, saboda ka ba lauya kawai ba, kowane irin taimako ka bayar akan jayayya na zalunci, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to ya jawo makansa fushin Allah. Don in ka lura da yanda muke a yanzu, shi yasa duk wani abu ana yin kungiya. Akwai kungiyan masu babura, akwai kungiyan yan taxi, akwai kungiya da wani dan babur yayi ganganci an make shi, sai kaga yan babura sun taru, me yake faruwa? Mu za mu kare shi. To zaka kare mai laifi? Ka dada jawo ma kanka fushin Allah. Wani ma yana zuwa bugu zai, bai ma san me aka yi ba. Manzon Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya jawo ma kansa fushin Allah. Amma idan mutum ya zama an zalunce shi, ka taimake shi, wannan babu shakka yana cikin ayyuka na imani. So kaga kenan dole ka tabbatar waye mai laifi, ba wai saboda wane na kungiyan mu, saboda ka ni zan bada taimako ko da shi ke da laifi, to Allah bai yarda ba, anan ne zaka yi. Amma idan an tashi a kiyama mutum zai yi nadama. Akwai riwayar Abdullah bin Abbas, wadancan hadisai guda biyu na Abdullah bin Umar, annabi ya ce man a'ana batilan, wanda ya taimaka ma ƙarya, li yudhida bi batilihi haqqan, saboda ya ɓata gaskiya da wannan yunkuri nashi, faqad bari'at minhu zimmatullahi wa zimmatu rasulillah, amanar Allah da amanar Allah dai sun rabu da shi, yayi ban kwana da su. Saboda ka duk wanda zai bada kariya ma zalunci, ya san zaluncin ne, manzon Allah ya ce da amanar Allah da tashi, wallahi kayi ban kwana da su. Idan aka ce mutum yayi ban kwana da amanar Allah da amanar manzon Allah, to gaskiya wannan mutumin da shi da kafiri babin su guda ne, saboda Allah ba zai karbi komai na shi ba. Hadisin yana da kyau, yana silsilatu